Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka. Ina muku sallama da kuma godiya da jinjina ga dukkan yan uwa da suke yan gwagwarmaya da ke wannan cikin gida na mai albarka. Allah da ikon shi muna ganin komai kuma sha'ani ne na lokaci. Ni dai babban makasudin dalilin shigowa na wannan gagarumin gida na mai albarka ina so zan yi magana ne dangane da wata baiwar Allah jajirtacciya mai kokari kuma wadda take mace mai kamar maza, wato ba wata bace Hajiya Rahama Dotudo. Kowa ya santa da Hajiya Rahama Dotudo, baiwar Allah nan. Allah ubangiji saka mata da alkhairi wajen yadda take ta tiritiri da yan jam'iyya, musamman yan jam'iyya na ƙasa yan dangwale. Wannan dalilin da yasa na shigo nake wannan maganar, maganganu ne sun na ta karo da juna, ana ta abubuwa. To magana ta gaskiya, Hajiya Rahama Dotudo Allah ya riga ya sani a mazabun namu guda 11 na karamar hukumar Nasarawa ba wata ɓoyayya ba ce. Duk abin da take yi tana iya bakin ƙoƙarinta wajen fitowa ta nuna jajircewarta ga kulawa da al'umma, ƙanana, maza da mata, marayu, kai har ma da waɗanda iyayen suke rayu amma masu ƙaramin ƙarfi, ta sunan sigar siyasa. Wannan dandalin fili mai albarka nake so in yi amfani da wannan dama domin me in ƙara jaddadawa mutane irin goyon bayan da muke da shi na al'umma a wannan ƙungiya tamu mai albarka ta Come Together. Mun sani a baya irin gwagwarmayar da aka yi, ana da gwamnatin ma, amma baiwar Allah nan a gidan gawuna haka aka yi ta fama, ana ta tsallan baɗake. Ni a matsayina na sakataren ƙungiyar ta nake tare da ita. Waɗansu abubuwan ma magana ta gaskiya ba zan iya cewa gaba ɗaya zan dinga fitowa da su ba, amma gwagwarmaya ce ta fage ne na siyasa wanda ake yinta da hankali, kuma tsari ne wanda muke kallon ya danganci abin da ya kamata mai magana akan shine siyasa daidai da zamani. To yan kungiya suna ta zuwa da yan koke-koke wiwi, amma fa ba kuka da hawaye rabe-rabe ba. A'a, kukansu shine sakatare yaya muke jin wannan labarin an ci Hajiya Rahama Dotudo za ta tafi ADC, za ta tafi gawuna kaza mu dai gaskiya kaza na ce ku kwantar da hankalin. Magana ta gaskiya ni ma na jinjina wannan, amma kun san an ce aiki da hankali ya fi aiki da agogo. Mu siyasa ce muke yi, Allah ya riga sani. Duk lokacin gidan Malam Ibrahim Shekaru ake ta wannan gwagwarmayar, yau gashi an zo an waye gari. Har nake ba su wani labari da shekar ba ku manta da ƙungiyar nan tamu Dotudo, kuna kallo haka aka je waɗansu aka samu 'yan shan kai suka yi ta wani tudu ta wani gangare, aka zo baiwar Allah na aka yi zama na cewa dole wai wannan ƙungiyar ma sai dai ta haƙura. Haka aka je aka kai ta gidan gawon, a kwantar da mata da kai, ta yi biyayya, ta yi ladabi. Jagora ya ce mata ga abin da yake so, ta ce wallahi tallahi an gama. Aka canja kungiyar mu suna, aka mai da ita Come Together. Ni a matsayina na sakatare, duk irin abubuwan da za a ina ji tun daga 1999 fa muke harkar siyasa nan. Komai daidai gwargwado, ana ta faɗi tashi, ana fafutuka, ta ɗebi kuɗinta, ta ɓata lokacinta, ta ɗebi abinci ɗanye, ta ɗebi dafaffe, ta ɗebi suturu, hatta kayan ɗakin ta wasu. Ni nan ga ne ba jiyo ba, za ta ɗauka ta bayar da sunan jam'iyya. To ya ilahi alamin, yanzu aka ce an waye gari ta tafi can. Mu menene makomar mu? ADC din zamu tafi ko kuwa APC din zamu zauna? Nace ku yi hakuri. Hajiya Rahama Dotudo mutuniya ce mai tunani, mai hankali, kuma tana da kawaici da gana, ku kun riga kun sani, kuma gaskiya ni na san tana da zurfin ciki. Amma abin da nake so da ku, in Allah ya so ya yarda, fatan da muke yi za mu duba mu ga abin da ya dace, domin su abu ɗaya suke nuna. Shin irin fa wahalar da aka sha da gwamnatin ma, ina ga kuma babu gwamnati, a jajibe mu akai mu inda ba gwamnati. Don Allah ya so ya yarda, ba za mu yadda mu bata kankan ba. Ni a matsayina na sakatare na wannan kungiyar irin gwagwarmayar da muke yi, shi dama an fi so a yi mutum ya rika aiki, ba wai kai cika mutane da surutu ba. Da yawa wasu ban sanni ba, amma duk wani abu da ya shafi harkar jam'iyya, gwagwarmayar nan mu ba wani wanda zai iya wani goranta mana. A cikin ta muke, kuma da mu ake yi, kuma haƙuri nan daidai gwargwado muna yi. Alhamdulillah, rabo ne Allah ubangiji ya kawo babban rabo, kuma ita shi ta gomashin siyasa a nan ake samun shi tun a duniya, a mora kuma amfana. Kuna dai ganin abubuwan da yake faruwa. Duk jagororin nan gaba gida idan ka tsaya ka natsu, ka yi musu kyakkyawan karatu, ka dube su da irin rahama, kuma kai musu kyakkyawan fahimta, za a ga mafi yawanci ba magana ta gaskiya, kowa manufofinsa yake bibiya da kuma me zai ce mako masa, tunda ai anan ake amfana. To shikenan, mu ma muna so a rika mana dan abin da za mu rika dosana, mu ma mu rika dan ɗanɗanawa. Amma magana ta gaskiya, jan da ake yi namu a ƙasa, magana ta gaskiya wannan shine in kungiya suke kokawa suna ta kawo wa sakatare kokensu. Na ce to zan yi amfani da dama in shiga wannan fili mai albarka domin me in jaddada kuma in ƙara gaya wa al'umma dangane da irin halin da ake ciki,
wannan baiwar Allah a magana ta gaskiya tana da matukar taimako, tana da matukar tsari, kuma ko shugabanni jagorori na waɗansu wurare da dama a cikin jam'iyyar nan mai albarka ta mu ta APC da muke ciki ake ta tiritiri ana ta faɗi tashi. Mun yi tarurruka da dama a baya, idanuwanku sun gane muku, amma waccan wahalar magana ta gaskiya ba za mu yadda a zo haka kawai a yi mana abin da muke ganin magana ta gaskiya za mu kalle shi ta wata siga, ba zage-zage, babu habaici, ba guga zana, ba kama suna. Allah ya riga ya sani mu masu ladabi ne da biyayya, kuma sannan kullum nuna muke yi irin kokarin baiwar Allah nan. Gaskiya ya kamata a duba in dai so ake lallai al'amuran nan su gaba da tafiya, kuma ana neman jajirtattu, ma'ana gwaraza waɗanda suke sarakan yaƙi, to Hajiya Rahama Dotudo ba a bayarwa ba ce. Saboda haka Hajiya Rahama Dotudo yanzu 'yan kungiya maganganun da suke ta mun da ƙorafi cewa shin wai mu idan mun tafi can menene makomar mu, amma fa suna da duniya cewa gaskiya da gwamnatin ma fa a baya ga irin wahalar da aka sha, to kuma yanzu a zo a sake bin inda babu gwamnati. To muna fatan alheri, Allah ubangiji ya taimake ki, Allah kuma ya ƙara inganta tunaninki, so kuma shugabanninmu Allah ya sa su duba irin kokarin da kike yi, su duba al'ummar da yake da su. 'Yan dangwala fa a ƙasa na zahiri ba baɗi ba, wallahi tallahi daidai gwargwadon iko magana ta gaskiya sai dai mutum kawai hudu son zuciyarsa. Mun riga mun sani abubuwa ma baya da za ka taso kana yin shi haka kurin baka da manufa, kowa yana da kyakkyawan manufa, tausayawa, kyautatawa, mutunta, to fatan da muke yi Allah ubangiji ya tabbatar mana alheri. Amma fa 'yan kungiya su tambayar su kenan, shin in mun je can menene makomar mu? Allah ya taimake ki, Allah ya saka muke da alheri, kuma mu a tare muke da ke da inda kika sa kafa mu ma za mu sa a kungiyance, za mu ci gaba da biyayya. Allah ya tabbatar mana da alheri. Kuma daga ƙarshe ina kira ga dukkan sauran 'yan uwa 'yan jam'iyya, mu ci gaba da kokari da jajircewa da addu'o'i na albarka, kuma mu ci gaba da kokari da kyautatawa kan mu zato da kuma yin mai kyawawan furce-furce, a cire kyashi da bakin ciki da hasada, a dubi makoma al'umma, a dubi me ya kamata a yi. Wannan shine abin da ya kamata, ba mu zo muna ta cin dudu ne junan mu ba, ko kuma daga baya ana sabata juya ta na kewaye da mazo maka. Allah ya taimaki wannan jam'iyya ta mu mai albarka, Allah kuma ya sa nasarori na tare da mu. Allah ka tabbatar mana da zaman lafiya a kasar mu, da gidajen mu, da layukan mu, da unguwannin mu, shugabannin mu. Muna roƙon ka ya ubangiji Allah ka yi riko da hannayensu, Allah ka canja zukatansu in abin da suke yi na daidai Allah ka ƙara ba su dama, wanda kuma suke ba daidai ba Allah ka shirye su, domin me, saboda su tausaya su kyautata wa al'umma. Dan gaskiya ana fa cikin wani hali na damuwa da takura da tsadar rayuwa fi sabilillahi. Allah ubangiji ya taimaki jam'iyyar nan ta mai albarka. Mai girma gwamna, muna ma fatan alkhairi, ubangiji Allah ya ce riko da dukkan sauran shugabanni da jagorori waɗanda suke cikin wannan harkar tafiya. Muna wa kowa fatan alheri, mu masu biyayya ne da kyautu da san mu ga cewa an taimaki al'umma, kuma da dora 'yan uwa da abokanan arziki waɗanda muke ganin za mu iya gaya musu ji, mu ba su shawarwari na gari, kuma banda zagi, banda cin mutunci. Mu tsari ne muka taso da shi cikin tarbiyya, kuma muna fatan ubangiji Allah ya dubi al'amuran mu, jagororinmu na mazaɓu waɗanda dama su ne sarakan yaƙi ake ta cakuɗawa da su akan akwatuna, kamar irin su Hajiya Rahama Dotudo. Allah ubangiji ya taimake ta, ita ma Allah ya bata sa'a. Shugabanni lallai irin su Rahama Dotudo din nan ake so, in an taho fa wallahi su suke da 'yan dangwala a ƙasa. Gira su nan da ake faɗa akwai 'yan dangwala a ƙasa, kuma tabbas na tabbatar wasu za su shaida da wannan. To muna fatan alkhairi, Allah ubangiji ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa demokradiyyar nan ta zama mana alkhairi a ƙasar nan da jihar mu da kuma unguwannin mu da ƙananan hukumomi baki da. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.